Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Uwana da masoyana baki daya. To an sake komawa ne. An ji Bahaushe ya ce mace ta haifi mace an sake komawa. An yi hakin din wannan sabon account ɗina mai suna Adam Ezango Official. Yanzu haka dai baya karkashin iko na. So ina son ya amfani da wannan dama in sanar da masoyana da abokan sana'ata da koma waye yake following ɗina wannan account. Idan sun ga wani posting an yi shi wanda bai dace ba ji aka yi hakin account kuma muna nan muna kokarin dawowa da shi. So duk wanda zai ga wani posting ko a yi masa DM a cikin masoyana ko abokan sana'ata ko a yi masa DM akan wani abu wanda bai dace ba ko kuma wani abu na business ba ni bane. Account ɗina mai suna Adam Ezango Official _ baya karkashin iko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Umar Faruk, mun samu labarin cewa ka iya aksin irin na Ali Nuhu da kuma na Adam Ezango. Shin za ka iya gwada mana su daga cikin? To ka san wani abin ya danganta da yanayin kallon mutane da kake da kuma yanayin tarayya da su da ke. Amma kuma zan dan iya gwada wani abu kaɗan daga cikin abubuwan da suke haka. Misali kamar yanzu Adam yana da zai ce haka. Maybe za ka ga ko a location za ka ana masa magana. Okay. A kai, kana nufin shi ne ya kai ta kan? Wow. Lallai gaskiya ka yi kokari. To yanzu kuma sai mu je na gaba, wato kai mana na Ali Nuhu. Wannan